daga shari'a. Likitan nan ya zo? Wallahi ranka ya daɗe likitan nan bai samu damar zuwa ba. Mai gari tun da lafiyar ka muka nema ko bai zo muna takawa da kafa mu je. Ai dole ma sai. Sulhu ka bi shari'a. Ka bi shari'a. Idan kana na rance da Asamadu yau sai mai faruwa ta faru don wallahi sai an sha jini. Ni ba wani abu na zo yi gare shi ba, amma ku sani cewa yau sai an sha jini a garin. Gaya mai gari idan ya farfado faduwarsa ba za ta hana ni komai a garin nan ba. Dan sai an zubar da jini. Johnny mai gida. Ku fa sanar da shi. Ka bi shari'a, ka bar ji da kai, ka bi shari'a. Lissafin ka gane shi nan gaba ɗaya duka miliyan 2,250. Mu kuɗi ba matsalar mu bace dakta. Ta mu kuɗi mu kawai majiyyacin mu samu lafiya. A insha Allahu zai samu lafiya da za mu ba shi kulawa ta hakika. Don mu wannan asibiti tamu mai takin daga shari'a muna da manya-manyan ma'aikata. Za mu maka aiki wanda ya kamata. Kawai dai bukatar mu dai ka zube kuɗi. Za a yi maka aiki insha Allah. Dakta mu kuɗi ba matsalar mu bace. Mun kawai gurin mu yaron mai samu lafiya. Karɓa kawai ka samu namba a kawo ɗinka. Karka da mahai. Insha Allah. Gata. Za a yi mai aiki. Excuse? Yes? Sa mai anguwa ne aka kawo yanzu. What? Mu an shi mun ba shi gado. Ina Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sanarwa al'ummar duniya. Ina mai neman waka. Ta aure birthday Suna siyasa da dai sauransu. har ma ta bege fiyayyen halitta. Ka zo ki zo, ku zo a waƙe ku. Ni zan yaje mai waƙar Abdullahi sunan ne fa a haka. Sai Abdullahi SGB. Ga mai nema a garin Daura. Ga nambobin mu a cikin sauki kamar haka. 091 17 55 98 68. Ko kuma 08142 1432 17. Mun bar ku lafiya sai kun zo. Daga shari'a. Daga shari'a. Farin cikin yau sai mun nuna yanzu an yi auren soyayya. A cikin tauraruwa ke ce ga kiga wata yau kun haska sanya zamo an gona ki a tare ku kasance fatan mu. Sannan kuma idan kana so a yi maka talla, za ka neme mu ta waɗannan nambar kamar haka: 080 81 35 40 29 ko 080 82 97 23 52. Sai mun ji ku. Daga shari'a. Daga shari'a. Oga ja gaba ashe kuma ratti da lokaci yayi. What? Kace mi?
ban gane dattijo lokaci yayi ba. Ni kake nufi? Wallahi oga yanzu yana asibiti. Kai, oga ka bari kawai na halbe wannan. Wannan ya zo maka da bukan labari nan wurin da Allah. Ka bari kawai bindiga shi. Samu ji magana wannan yaron ta sa gaba na yana fata. Yanzu da ya halbe ni fa. Daga shari'a ka bi shari'a ka bi shari'a ka bar ji da kai. Zumbul. Yanzu haka ma an taɓa ni. Aiki ya kyau. Na mi boka? Babu ruwanka wannan. Yanzu dai aikin ka za a maka kai. Na san abin da ke tafe da kai. Wannan tsarin ya yi daidai. Ka san abin da nake so. Sai mun ka ana. Yanzu ka je duk abin da kake so na alkhairi ka je kai. To yayi babu ramuwa boka. Na san aikin ka da zarar kai kamar an yi an gama. Kai da ka je duk abin da kai na alkhairi. Ka je kawai kai. Yayi daidai boka. Yayi daidai. Ka bi shari'a ka bi shari'a. Gari ne wallahi ya isu ne yanzu ka kuga kuma a samu a ɗan shawo ka abubuwan wallahi. Jotu shi ke na babu matsala waya da tana can yanzu da zarar ka turo su zanga kuɗi. Ka riga da na tura masu. Ok to babu damuwa. Ya yi da to ni zan wuce. Ya yi tafiya za ka yi. Da ka duba wayar ka za a gan su insha Allah. To ya shi ke sai mun yi waya. Ka dai ga ko mai unguwa a hoton mun haɗin. Kuma haka ko da yake na ma yawon tunani ba ma sai mun je ganin shi ba. Da mi halan kace gan mu gani. Saboda ba ma dole bane sai mun je ganin shi saboda ka kasa yanayin da muke ciki. Gaskiya ne kuma. To ni zai shiga gida. Shiga gida da rana tsaka. Baka saba shiga gida ba da rana tsaka. Haka ni dai yanzu gida ni. To in akwai yanda zaka mai muhimmanci yanzu ya raka. A'a mu kama dai kai. To yayi ba da. Har yanzu wasu an kaɗu da ban Allah nan ba. Na yi waya ayyana inda na kawo shi. Yanzu suna nan tafi za su ɗauke shi. To ya babu dama bari in musu. Na ma shi da. Na ma shi da. Bishi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sanarwa al'ummar duniya. Ina mai neman waka ta aure birthday suna siyasa da dai sauransu. Har ma ta bege fiyayyen halitta. Ka zo ki zo, ku zo a waƙe ku. Ni zan yaje mai waƙar Abdullahi sunan ne fa a haka. Sai Abdullahi SGB. Ga mai nema a garin Dauran. Ga nambobin mu a cikin sauki kamar haka. 091-17-58-68. Ko kuma 08142 1432 17. Mun bar ku lafiya sai kun zo. Daga shari'a farin cikin yau sai mun nuna yanzu an yi auren soyayya a cimma tauraruwa ke ce ga kiga wata yau kuna suka sanya zamo an gona ki a tare ku kasance fatan mu
Sannan kuma idan kana so a yi maka talla, za ka neme mu ta waɗannan nambar kamar haka: 080 81 35 40 29 ko 080 82 97 23 52. Sai mun ji ku. Daga shari'a, daga shari'a. Daga shari'a, daga shari'a, daga shari'a. Yawwa masha Allahu alhamdulillah. Kamar hambali ka bace. Kamar yana na bace, ta za ka ce na bace saboda ka tsere wanda kuɗi ba dole ka ce na bace ba. Haba hambali, kai ka sani hambali tsakanin mu akwai amana. Kai ni na ruba wannan bai na kuɗi na da yanzu. Kuɗi na ne ka so, ina suke? Matsala an ka samu hambali. Kai wani irin matsala ni ban gano nan zance. Wallahi hambali an samu matsala yanzu kuɗin nan naka ba su nan. Tabbija. Ban gane kuɗin nan ba su nan ba. Shin wace irin matsala kake nufi? So da ɓacewa sun kai. An samu matsala amma yanzu ina so ka kwantar da hankalinka an Allah da waraka ta zo mana. Ai ni waraka kawai in ga kuɗi na. Baka yadda yanzu da akwai ta ba. Ba yadda bane gaskiya. Tun da har baka yadda da warakar ba. To rutse idanunka. In rutse ido na mi za kai? A'a ka rutse kai dai. To na rutse. Na rutse din. Na rutse mana. Kai! Wallahi da saki. Idan an isa Allah tsinan. Faɗa haka ƙaura mai gida wannan magana ta fi gaskiya. Yanzu ake so a yi mai gida shiga gari za a yi ruwan da aka gani a kashe koko da Salamu alaikum. Kai, wa kaka wannan gurin a cikin wannan yanayin da nake ciki. Da Allah da annabi uku man komi. Ina zo ne ya faɗa maku gaskiya. Wace irin gaskiya ce take tare? Ni ina ɗaya daga cikin wanda kashe mai hanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sanarwa al'ummar duniya. Ina mai neman waka ta aure birthday suna siyasa da dai sauransu. Har ma ta bege fiyayyen halitta. Ka zo ki zo, ku zo a waƙe ku. Ni zan yaje mai waƙar Abdullahi sunan ne fa a haka. Sai Abdullahi SGB. Ga mai nema a garin Daura. Ga nambobin mu a cikin sauƙi kamar haka. 091 17 55 98 68. Ko kuma 081 42 14 32 17. Mun bar ku lafiya sai kun zo. Daga shari'a, daga shari'a. Farin cikin yau sai mun nuna yanzu an yi auren soyayya. Asma'u tauraruwa ke ce ga kiga wata yau kun haska sanya zamo an gona ki a tare ku kasance fatan mu. Sannan kuma idan kana so a yi maka talla, za ka neme mu ta waɗannan nambar kamar haka: 080 81 35 40 29 ko 080 82 97 23 52. Sai mun ji ku.